Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu mai suna daga Kannywood. Shirin da zai dinga zuwa muku akan wannan tasha ta Arewa 360 Multimedia. Shirin da zai dinga kawo muku abubuwan da suke faruwa a bayan fage daga masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. A yau ma shirin ya garzaya wato ainihin dandalin da ake ɗaukan shirin nan mai dogon zango wato mai suna Acikin biyu, wanda kamfanin Rara Multimedia ya ɗauki nauyin kawo muku, wadda Aisha Humaira ta shirya, sannan kuma shahararren darakta na Sadiq ‘yan Mafiya yake ba da umarni a cikin shirin. Ga dai yadda take kasancewa a wannan dandali, inda Arewa 360 TV ta zo wannan guri wato da daddare ana ta ƙoƙarin ɗaukan wannan shiri. An tanadi kayan aiki mabambanta da ma'aikata zakakurai, inda suke jajircewa wajen ganin sun kawo abu mai kyau wato da zai ba wa marar kunya. Wannan shiri na Acikin biyu dai ya haɗa da irin su Bado da su Baba Duduwa da kuma Ali Nuhu, Adam A Zango da ita kanta Aisha Humaira da su Sadiya Sosai. Duk jarumai ne, da kuma su Rabi'u Rikadawa da dai sauransu da sauransu, wanda za su taka rawa a cikin wannan shirin. Kada ku manta, Muhammad Sani Aliyu ne zai ci gaba da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na bayan fage daga Kannywood akan wannan tasha ta Arewa 360 Multimedia, da zai ci gaba da kawo muku wannan shirin na bayan fage daga Kannywood. Kada ku manta a mana subscribing, a danna ƙararrawa, a mana like da comments. Allah Ubangiji ya haɗa mu a shiri na gaba. Mun gode sosai.